Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata masu sauraro. Ina farin ciki da kasancewanku cikin sabon channel ɗina mai suna Rahama Ramalan Zaria. Idan ku sababbi ne da kuka ziyarci wannan shafin, ku danna subscribe sannan kuma ku danna mun ƙararrawa. Ina muku albishir da cewa wannan sabon YouTube channel namu mai suna Rahama Ramalan Zaria yana ɗauke da littattafan marubuciya da kuma na wasu manya-manyan marubuta. Kai ba a nan abin ya tsaya ba, yana ɗauke da labarai na yau da kullum na abin da ke faruwa, sannan kuma akwai ƙayatattun bidiyo wanda za a dinga ɗaura muku wanda zai ringa burge ku. Kai wani abin mamaki ne har da tarihin wasu manyan marubutan wannan channel zai ringa kawo muku. Ku dai ku kasance da sabon channel ɗinmu mai suna Rahama Ramalan Zaria. Tuna da sunan wannan channel ɗin Rahama Ramalan Zaria sabon channel ne wanda zai faɗakar da ku ya kuma ilmantar da ku. Don haka kada ku manta ku danna subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Nagode. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa cikin littafinmu mai suna HAKKI. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a inda Ni'ima ta biyo ya Ahmad gidansu, wanda har ta ƙara tuna mata matsayin shi, amma shi kuma ya nuna mata cewa ba ta cikin matar da zai aura. Taushe sashin anti amarya fu don kai mata ƙaransa. To, wai shin wani mataki suka ɗauka? Ku dai ku biyo 'yar mutan zazzau cikin littafinmu mai suna HAKKI. Tana shiga anti amarya ta tare ta tana sai kanwata, ta yi shiru ta zauna a kujera jagwab. Ta riƙe kanta da hannu biyu ta ɗago cikin tashin hankali ta ce, Anti, wallahi tallahi na gaji anti, na gaji. Anti amarya da idan ta ke kan Ni'ima ta miƙe tsam ta koma kusa da Ni'ima ta dafa ta ce, haba kanwata, jini na ne? Jini na? Za mu je wurin boka istamur tambaye. Ai komi ai ya zo ƙarshe, ke dai ki ci gaba da abin da na gaya maki. Ni'ima ta ɗago kai ta ce, wallahi na sami Ahmad a hannuna sai na wulaƙanta Aisat don duk abin da yake min a kanta ne. Wannan kenan. Ahmed shi kuma zaune yake a gaban mahaifiyarsa bayan sun gama gaisawa suna hira. Ahmed ya nisa ya ce, Hajiya, ina da wata 'yar damuwa ce. Ta kalle shi ta ce, Tijjani, wani kuma irin damuwa? Kai da matarka ne? Ya girgiza kai alamar a'a. Ta ce, to me ke faruwa? Ko kai da abbanka ne? Ya ce, a'a Hajiya, duk ba su bane. Ta ce, maza yi min bayani, ina da taimakon da zan yi maka don ka sa ni a duhu. Ya ce, Hajiya, ba na son zaman Ni'ima a gidana. Ta ce, to ko zan iya sanin dalili? Ya ce, Hajiya, ƙarshenta Ni'ima ta haddasa min fitina a gidana. Ta ce, kash, daɗina da gobe saurin zuwa. Ai ni dalili zaka bani. Isu kuyar da kai kana ya shiga gaya mata halin da suke ciki shi da Ni'ima, tun daga kan haɗuwarsa a London da kuma cin mutuncin da ta zo har gida ta yi mashi bayan ya auri Asiya, da furucin da ta yi na wata 5 ta basu, kuma bayan wata 5 din na cika Asiya ta rasu, da yadda suka yi yanzu a hanya. Hajiyar ta nisa ta ce, haba Tijjani, kar ka bani kunya mana, kamar ba na miji ba. Sannan in ka sa Allah a ranka kuma ka riƙe gaskiya, ba wanda ya isa ya cutar da kai, sai dai in kaddara ce ta kasance, wannan sai mu bi shi da addu'a. Ya ce, Hajiya, ni na fi jin Aisat, kar ta je in bana nan ta yi mata wani abu. Ta ce, Aisat mace ce mai riko da addini da son Allah da manzansa, kuma mai yawan ibada, tana kuma da bauta ma Allah, don haka kar ma abin ya dame ka, kuma kada ka sanar da Aisat hankalinta ya tashi, kuma kar ma ka nuna mata Ni'ima wata abu ce a wurin ka. Ya ce, to Hajiya, na gode, bari in je in gaida abba na. Ya miƙe ya nufi ɗakin mahaifinsa. Bayan ya gaida mahaifinsa suka so taɓa hira. Abban shi ya ce, ka koga zan yi wata masana'anta a marɗa ƙauyen
an ce suna noma sosai. Ahmad ya ce to abba Allah ya bada sa'a wannan karan ba zan sami zuwa ba sai dai ka tura manaja. Abba dan ina son in koma Germany nan da kwana 3 in kai kudaden da muka fara magana da kai jiya a waya. Ya ce ai ma ba komai Allah ya albarka kana kokari. Ya ce koma nan da gobe ne ba wani matsala. Amir ya ce amin suka yi sallama ya fito ya nufi ɗakin anti amarya dukkansu har ni'ima ba su sauya fuska ba da fara'a suka gaisa. Anti amarya har jan shi take yi da hira ya kai minti 10. Mala ya kalli ni'ima ya ce in za ki tafi yanzu to ni yanzu zan tafi. Anti amarya ta ce me za ta yi tashi ku tafi amma baki gaida hajiya ba. Ta ce ai zan shiga. Ya fita suka kalli juna suka sheke da dariya. Ni'ima ta ce sahuhu. Anti amarya ta ce zai ma fi sahuhu nan gaba shashasha zai zama. Kuma yau saura kwana 5 tafiyan mu kwakwala wurin boka. Ya ƙara danna hon a karo na 3 suka yi sallama ta shiga ta gaida hajiya ita ma bata nuna mata komai ba ta fita suka tafi. Sai da suka shiga kasuwa sai ma Aishat ganda sannan ya nufi gida lokacin har Aishat ta gama abincin rana. Suna zaune wurin cin abinci Ni'ima ta miƙe tana sabin ɗinsu bayan ta gama zuzzuba ma kowa sai ta zuba nata ta fara ci shi ko Ahmad ko kallon abincin bai ba. Aishat ta kalle ta ce ya Ahmad halaka ƙoshi ya ce Ni'ima ta ce to ba Barato a mayar kula kada ya yi sanyi ta miƙe ta mayar sai bayan ta mayar can Aishat ta cinye nata ya ɗauki plate ɗin da ta ci ya zuba. Aishat ta ce ya haka ya ce yanzu na ji ina cin ci. Ni'ima haushi ya kama ta amma sai ta dage ta ce kai ya Ahmad sai ka ce mai ciki ta ce tana son ka ce kana son wannan ka ce kana son wancan ya ce a taɓaice. Ni'ima ta ce siya Ahmad mun kusa yin ɗako ya ƙara amsa a takaice ba tare da ya kalle ta ba. Ita ko Aishat da ta yi maganar har wani dariya suke yi da kashe ido. Ni'ima da ta tsoma baki zai sha mur ya miƙe gyatsa gami da hamdala sannan ya miƙar da Aishat ya ce mu je in yi miki wanka kina ta fama kin gaji kya dan ji karfi. Ta ce kamar wata yarinya. Ya ce menene bambancin ku? Ta ce ni ba wani wankan da zan kara duka yaushe na yi wankar. Ni'ima ta fahimci idan Aisha ta banka ma Ahmad harara yayi dariya dan ya kara kular da ita sai kuma ya kara jan Aisha ta ce oke to mu je in yi maki tausa. Ya ja matarsa suka bar Ni'ima a nan suna shiga. Aisha ta kwace jikinta ta sha mur ta koma bakin gado ta zauna ta yi tagumi. Ya bi ta bakin gado da ta zauna ta yi tagumi shi ma ya zauna gami da cire mata tagumin da ta yi. Ya ce me kuma ya faru yanzu kin canza ina raye har ki yi tagumi. Ta kalli Ahmad ta ce wai me ke damun ka ko dai zaman Ni'ima ce baka so a gidan nan. Ya ce me kika gani ya za a yi kuma kina son abu ni kuma in zama bana so ai duk abin da kike so ina to. Ta ce amma me yasa kake mata haka bayan ba haka kake masu Karima ba. Ya ce insha Allahu Aishat na daina tunda baki so amma ni ma da sharadi daya kuma ke ma sai kin yi min alƙawari. Ta ce ina jin ka. Ya ce sharadi na shine duk abin da ta yi miki daga baya karki zargi kowa sai kanki Aishat. Ta ce ni na san ba ma za ta yi min komai ba yadda take girmama ni. Ya ce to shikenan amma ki min alkawari komi rintsi zaki kasance tare da ni ma'ana ko cikin rashi ko samu ko lafiya ko shishiyarta ko ruwa ko iska ko sanyi ko zafi ba za ki guje ni ba don. Ta ce kada ma ka yi wahalar karasa domin ni Aishat taka ce har abada kuma insha Allah sai mutuwa za ta raba mu. Ni fata na ma har aljanna na mu kasance tare. Ya ce promise. Aishat ta ce kwarai ma kuwa har da haɗa hannu irin na yara. Kana ya ce to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ta ce amin. Ya ce zan fita amma ba zan daɗe ba. Ta ce a dawo lafiya. Ya fita bai gani Ni'ima a falo ba lokacin tunanin Ahmad shine Aishat bata san ko wace ce Ni'ima ba shi yasa amma ni na san Ni'ima ba wani son Aishat take yi ba. Zana Ahmad da Aisha da kuma Ni'ima suke suna yin kalaci yau kan ba laifi Ahmad yana dan kula Ni'ima kuma Aisha ta ji dadin canzawar da Ahmad yayi har ranta ta kalla Ahmad ta ce wallahi ya Ahmad har na ƙara son ka kuma ina alfahari da kai a matsayinka da mijina. Allah ya ƙara ma haƙuri dan Allah yana son masu haƙuri. Ni'ima lokacin da Aisha take wannan maganar kamar ta mare ta ko ta tashi ta shaƙe ta amma a fili ta ce ai akwai shi da haƙuri sosai ma a ranta kuma tana cewa kin kusa dai
daina wannan kinibibin yarinya, kaɗan ya rage ka shigo hannuna ki gane kuskurenki ɗaya bayan ɗaya. Ahmad ya ce to ai Aishat halin mu ɗaya, kin san sai hali ya zo daidai ake abota. Ni'ima ta ji kamar ya watsa mata ruwa don ta san da ita yake yi, amma sai ta yi shiru tana wasa da yatsunta. Kashe gari abban Ahmad da Hajiyarsa suka tafi Saudiya, shi kuma tsakaninsu kwana 2 ya tafi Germany. Kwanan Ahmad 3 da tafiya. Aisha suna zaune suna hira da Ni'ima. Ni'ima ta ce anta Aisha dama ina so in gaya miki gobe zan raka anta amarya Kwakwalage, amma kwana 1 kawai ina jin zami. Aisha ta ce ki ce za ku bar ni ɗaya a gidan? Ta ce a bar ni da kewa. Ta ce na ne kuma Kwakwalage? Ta ce a Jos yake, amma ba a karisa ba. Aisha ta ce ai ka ji garuruwa da kasashe kala in kana da rai. Nima ta ce aiko ni ma ban taba zuwa ba, wai wata kakanmu ce a can. Ta ce kamar ni ce ban taba fita waje ba, kuma ina son in je in gana je. Ta ce ai kila kina da rabo a gaba. Ta ƙara cewa wai kwana nawa zai yi, na ga kin damu da tafiyar ne. Aisha ta ce ya ce sati 1 zai yi. Ta ce Allah ya dawo da shi lafiya. Aisha ta ce amin. Da safe Aisha ta ba ta sabulai da mai har da turmin atamfa da 5,000. ta ce ta ƙara tsaraba. Karfe 9 na safe suka baro Mina. Ni'ima ke jan motar da suke ciki, sai wuraren karfe 6 saura kwata suka iso Jos. Da yake anta amarya ba zuwanta ne na farko ba, sai ta tsaya a wani hotel ta karba musu ɗaki ta ajiye motar, ko huta ba su yi ba suka fito suka hau mashin ya kai su Kwakwalage. Suka sauka a wani bakin titi, sannan suka kama bin wata siririyar hanya. Tafiyar da suka yi ta kai ta awa 1, sannan suka kai wani tsibiri suka bi ta kan tsibirin. Nan sai ga wani suri, suka tsaya daidai gaban surin. Sannan anta amarya ta ɗaga murya ta ce istamar tamba ɗaya kaya har sau 3. Can sai ga wata iska mai ƙarfin gaske, sai kuma can bayan 'yan mintuna ɗib kamar an ɗauke ruwa. Can kuma sai ga wani haske kamar walƙiya jirif, wani shirgegen kaya ya sauka a gabansu. Ni'ima can kuma ya rinka juyi kamar fanka ya juyo, sai Ni'ima ta ga ashe mutum ne. Ya ce ku kalli yamma ku yi masu tamba ɗaya kirari sau 7. Suka aikata, kana ya ce kowace ta zauna a kafarta na hagu ta kalli kudu maso yamma. Ya ce suka aikata yadda boka ya umarce su. Boka ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya, sannan ya sha kai ka ce bai taba dariya ba. Ya ce har sau 3. Sannan ya ce ke Ni'ima cikin tsawa, sanar da mu abin da ke tafe da ke, sai dai akwai babbar matsala. Shi duk wanda kike neman asiri a kansu, ma'ana da Ahmad da mai ɗakin shi a tsaye suke. Amma akwai mafita. Anta amarya ta ce boka a taimaka. Ya ce ba faɗin wannan kalman, ai mu ne in dai muna rai ba wani aiki da zai gagare mu. Ya ƙara kecewa da wata mahaukaciyar dariya. Ya ce abu da farko shi ne za ki kawo mana hanjin tsaka irin bakin nan, sai kuma jemage baki fitar wanda ba ratsi a jikinta, mai kafa 8. Anta amarya ta ce boka sai dai ka taimaka mu ba da kuɗin. Ya ce ya miƙe tsaye daga hannuwan shi sama yana wani surkulle, sai kuma ya sunkuyar da kansa ƙasa ya zauna. Yana zama ya ƙara ɓarkewa da dariya, sai kuma cikin abin da bai fi sakan ba ya shamur. Ya ce ya yarda. Ya ce sai an zubar mashi da jini. Don haka sai kun kawo kuɗin bakin rago mai kafa 9, baki wulak mai kafa 9.
Anti amarya ta ce nawa ne? Ya ce duk ki haɗa ki ba da 300. Anti amarya ta zage jaka ta ciro ta miƙa mishi, ya nuna mata wani tasa ya ce tambaɗe ya ce ki zuba a nan. Tana sakawa bul sai ga wata tukunya. Boka Istamur tambaɗe ya sanya hannu a tukunyar nan ya ciro wani kullun bakin magani a ɗaure ya miƙa ma Ni'ima ya ce wannan zaki tashi da sanin ki kira tambaɗe sau bakwai kana ki ce zuciyarka ta bijiro a kaina da ikon Istamur tanda tambaɗe. Wannan gogon kuma da na baki a ciki zaki zuba wannan maganin shi kuma kisira ce. Sai kuma wannan ya dauko wani garin magani shi kuma ki ringa barbaɗa shi a falo. Saboda idan har mai ɗakin shi tana karatun Alƙur'ani a falon nan asirin ba zai tasiri ba kuma zai yi saurin karyewa. Zai karye na sai kuma ya mika hannun sama sai ga wani jan kaya a hannun shi ya mika ma Ni'ima ya ce ungo wannan ki rinka sanyawa cikin kafin ki sanya suturar ki ya zama 'yan cikin ki. Idan har kika sanya kayan sai yadda kika ce zai yi kuma ba a wanke shi, sai dai zaki iya sanya mai turaren wurdi shi ma sau ɗaya a sati, kuma duk ranar da wani ya taɓa ko ya ga kayan nan sun gama aiki kenan. Ki tabbatar kin kiyaye. Ni'ima ta ce boka mun gode, ya ce cikin tsawa ke ba mana godiya na ista tambaɗe ya amsa. Anti amarya ta ce nawa ne kuɗin aikin boka? Ya ce 1,000. Ni'ima ta fara mamakin wannan irin kuɗi haka da boka ya amsa, ko me zai yi da su oho. Kashe gari karfe 7 na safe suka kama hanya. Ni'ima bata koma gidan Aishat ba sai bayan sallar isha'i. Da farar Aisha ta tari Ni'ima tana mata sannu da zuwa. Ni'ima ta miƙa mata leda baka ta ce ga tsarabar mu. Bahewa Aishat ta yi godiya. Kuka ce da daddawa har da su kwai na Hausa. Ta ce kai amma na gode Ni'ima, kamar kin san na fi son kwan Hausa akan na Turawa. Ni'ima ta ce ko a takaice bari in shiga in dan watsa ruwa in kwanta saboda gajiyar hanya. Aisha ta ce ai ma kina da kokari wallahi, da ni ce ai da yanzu na ji kamar an yi min duka. Ni'ima ta miƙe gami da faɗin in shigar miki da shi ɗaki ne. Shigar da ɗaki ke da wuya. Ta kece da dariya ta ce haba hannu za a raina ma hankali, aini na ci 1000 ce sai ceto. Ta yi sufa ta faɗa akan gado. Karfe 3 na dare Ni'ima ta tashi ta shiga can ƙuryan ɗaki ta ɗauko ƙwaryan da boka ya bata da ƙullin magani ta zuba, kana ta riƙe da hannun hagu ta kalli kudu ta ce Istamur tanda tambaɗe ƙayaus. Har sau 7 ta kalli yamma ta aikata haka, ta kalli gabas ta aikata haka, sannan ta kalli arewa ta aikata haka, sannan ta kalli ƙwaryan nan ta ce da girmanka da isan mulki irin na Istamur tambaɗe Ahmad zuciyanka ta dawo gare ni. Ta ce wannan shine umarni na da kai. Sannan ta kwashe da dariya ta mayar da ƙwaryan nan inda yake, ta ɗauki garin maganin nan na ɗaya ƙullin ta fito falon ta zuba saƙo sannan ta koma ɗaki ta kwanta rigingine. Wani nishaɗi na shigarta, ta ƙara yin juyi ta riƙo filo ta ce sai ma gobe tukunna zan yi rainin hankali. Oho duniya sabuwa. Yayin da Ni'ima ke aikata wannan abu, Ahmad yana zaune akan kwamfuta yana wani lissafi. Ya ji zuciyarsa na a zalzalarsa. Kawai Ni'ima yake son gani, gashi yana da kwana 4 a gaba. Ya rike kai da hannu biyu yana
girgizawa kana ya ce oh shit me ke shirin faruwa da ni ne, gashi ban gama abin da ya kawo ni ba kuma ji nake zuciyata za ta iya fashewa in ban gani ima ba. Ya miƙe zumbur ya ce kai gaskiya tafiya zan yi, na da wani lokacin. To masu sauraro ku biyo 'yar mutan Zazzau cikin littafin haƙƙi ku ji wai shin ya za ta kaya, shin wai ni'ima asirinta ya kama Ahmad ne? Idan ya kama ya rayuwar Aisat za ta kasance? Ku dai ku biyo 'yar mutan Zazzau cikin littafin haƙƙi zan jin amsoshinku.